Tsohon kocin Manchester United Sir Alex Ferguson zai bar matsayinsa na wakilin kungiyar a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Manchester United na biyan Ferguson da ya murabus daga kocinta a 2013 miliyoyin fama-famai a matsayin ladan aikinsa. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da Sir Jim Ratcliffe ke neman rage yawan kudaden da yake kashewa a wasu bangarorin ya kuma ƙara sa jari a cikin tawagar United ɗin. Tuna aka sallami ma'aikata sama da 250 daga aiki a Old Trafford a wani mataki na rage yawan kuɗin da ƙungiyar ke kashewa da fam miliyan 10. Kocin tawagar mata ta Arsenal Jonas Edebal ya yi murabus daga mukaminsa. Arsenal na matsayi na 6 a teburin gasar mata bayan cin wasa ɗaya cikin 4 da ta buga a kakar 2024-2025. Mataimakiyar kocin Rene Selegas ce za ta ci gaba da jagorantar kungiyar a matsayin kocin riƙon ƙwarya. Edebal, wanda ya lashe gasar matan kaka biyu da suka gabata, ya sanya hannu kan kantaragin shekara 3 a kungiyar a watan Oktoba bara, bayan kammala gasar da ya yi cikin kungiyoyi ukun farko a jere a cikin shekaru. Senegal da DR Congo sun bi bayan Burkina Faso da Kamaru wajen samun tikitin gasar nahiyar Afirka ta 2025 da za a yi a Morocco. Senegal ta yi nasara kan Malawi da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da DR Congo ta doke Tanzania da 2-1, Uganda 2 South Sudan 1, Chadi ta sha kashi a hannun Zambia da ci 1-0, Gabon na da 2 Lesotho na nema, sai wasan da Sudan ta lallasa Ghana da ci 2-1. A gefe guda kuma hukumar ƙwallon kafa ta Afirka ta cire wasan da aka tsara bugawa tsakanin Najeriya da Libya daga cikin jerin wasanninta na yau. Wannan ya biyo bayan rikita-rikitan da ke faruwa tsakanin ƙasashen biyu bayan Najeriya ta isa Libya ta yi jiran awanni a filin jirgin sama ba tare da jin komai daga hukumomin Libya ba, yayin da ita ma Libya ta yi kirarin tozarta 'yan wasanta da Najeriya ta yi a makon jiya a wasan farko da suka buga a garin Uyo. Libya ta sha alwashin shigar da Najeriya ƙara kan wannan batu. Tsohon kocin Chelsea Thomas Tuchel ya zama sabon kocin tawagar Ingila. Kocin ɗan ƙasar Jamus zai zama shine na 3 cikin waɗanda za su jagoranci Ingila waɗanda ba 'yan ƙasar ba, baya ga Ferguson da Fabio Capello. Tun bayan kashin da ta sa a hannun Spaniya a wasan ƙarshe na Euro 2024 wanda ya ja murabus ɗin Gareth Southgate, Ingila ba ta da tsayayyen koci. A wani yunkuri da take yi na rage kashe kuɗaɗen da babu gaira babu dalili, Manchester United ta warware alakar jakadanci da ke tsakaninta da tsohon kocin tasa Alex Ferguson. Ferguson, wanda yake matsayin jakadan kungiyar tun bayan murabus ɗinsa a matsayin kocinta a 2013, yana karɓar makudan kuɗaɗe a matsayin ladan aikinsa. A baya-bayan nan kungiyar ta sallami ma'aikata sama da 250 daga Old Trafford a wani mataki na rage yawan kuɗin da take kashewa da fam miliyan 10. A sakamakon wasannin kasashen nahiyar Turai da aka fafata a jiya, Poland da Croatia sun tashi 3-3, Scotland da Portugal babu ci, Spaniya ta doke Serbia da ci 3-0. Masar ta bi sahun Senegal, DR Congo, Burkina Faso da Kamaru wajen samun tikitin gasar nahiyar Afirka ta 2025. Masar ta sake yin nasara akan Mauritania da ci 1 mai ban haushi. Bosnia ma ta doke Cape Verde da ci 1-1.